gaskiya ne. Wakar manyan gwaraza da ke kudi da sanduwa, hantsi ya ke toshe ta uban mawaka. Wakar manyan gwaraza da ke kudi da sanduwa, hantsi ya ke toshe ta uban mawaka. Alhaji Sufiyanu ne kwari na yi mawake, hantsi ya ke toshe ta uban mawaka. Salisa Abiola baban mu jamun muje, hantsi ya ke toshe ta uban mawaka. Wira ɗan masako jirgi uban mazaje, hantsi ya ke toshe ta uban mawaka. Alkasin jini da jini ba gida har waje, hantsi ya ke toshe ta uban mawaka. Na zo na mika godiya ta ce ta musamman, mu fita wuɗan lawal getso koko kuce Muhammad. Ni da kai kai da shi ka ɗaukai na musamman, waka ta zama sana'a a gare ni ta musamman. Wani ko bakanike ne, wani ko ya tuka mota, wani ofis ya zauna, wani ko noma ya kama, wani ya yi tukin a caɓa, wani ko ya yanke farce. Lamarin ilahu ne, kowa da hanyar arzikinsa. In yau kai ne ka samu, gobe waninka ya samu, kafin kai ma ka samu waninka shi ya samu. Waka taimaka komai mu fita mu karkamanta, ba riga da mota a Kaduna har ka hauta. Yardar ilahu ne shi ya amince maka huta, kan yi matarin al'umma a gari gari hakika. Mu fita mu ga iyali ga arziki na yaya, in banda kai ilahu wa za ya yi mini wannan? Gaban dubun masoya na yi alfahari da wannan, kamar irin Salisu Abiola Jibatin nan. Sannan ga yan masako ku jina wa garkuwar nan. Na uku ko Alkasin na Kaduna jarumin nan. Na waɗinsu Alhaji Safiyanu mai kwarin nan. Allahu ya haɗa ku karyar munafukanku, ma'ana su yan adawa masu san su barraka ku. Gaskiya ne yan masako Alkasin gana ku, da Salisu Abiola jigo ne babba. Ga jarumin maza nan Alkasin mai gidana, ga jarumin maza nan Alkasin mai gida, ga jarumin maza nan Alkasin mai gidana, ga jarumin maza nan Alkasin mai gida. Sallama nake gare ka Alkasin mai gida, kai shekare hakika Alkasin mai gida. Alkasin dan albarka Alkasin mai gida, jini da jini ba kamar ka Alkasin mai gida. An kabbala hakika Alkasin jinjina ce na Salisu Abiola, ga jarumin maza nan Alkasin mai gida. Safiya ne mai gwari kun ji mai halin girma, Safiya ne mai gwari kaga da halin girma, Safiya ne mai gwari kun ga mai halin girma, Safiya ne mai gwari kaga da halin girma. Alhaji Safiyan gaishe kun ji mai halin girma, kai da kai dan albarka kun ji mai halin girma. Jina a yau nake yi maka kun ji mai halin girma, ta wadan lawalle na kun ji mai halin girma. Alhaji Sufiyanu mai gwari mai halin girma, Sufiyanu mai gwari kaga da halin girma. Kai da yan masako zaki uban mazaje, kai da yan masako zaki uban mazaje, kai da yan masako zaki uban mazaje, kai da yan masako zaki uban mazaje. Gaishe ka yan masako zaki uban mazaje, jarumi na masako zaki uban mazaje. Gatan mu yan masako zaki uban mazaje, kuwar mu yan masako zaki uban mazaje. Kula da sha'aninmu nake watan murana na Salisu Abiola na mu yan masako, kai da yan masako zaki uban mazaje. Mai hali na girma Salisu Abiola, mai hali na girma Salisu Abiola, mai hali na girma Salisu Abiola, mai hali na girma Salisu Abiola. Ayolinka ya haskaka mai halin girma, kowa yana yaban halinka mai halin girma. Nahiyar nan babu kamar ka mai halin girma, jarumin mu ne dan albarka mai halin girma. Fita wule kwani naka mai halin
cikin gidanka mai halin girma nasalin muna kaɗan albarka mai halin girma salisu a biyola jarumin mazaje mai hali na girma salisu a biyola wakar manyan gwaraza nake kude ni sannu hantsi ya keto shata uban mawaka wakar manyan gwaraza nake kude ni sannu hantsi ya keto shata uban mawaka alhaji sufiyanu ne bare ne mawake hantsi ya keto shata uban mawaka salisa abiyola baban mu jaman muje hantsi ya keto shata uban mawaka wina dan masako jirgi uban mazaje hantsi ya keto shata uban mawaka alkasin jini da jini uba gida har waje hantsi ya keto shata uban mawaka shata uban mawaka